ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. سلام عليك يا مولاي نازو دبيتك كدوبيني يومتين ودار على جنباز العشاء بسير رباني سيكين أولياء قبات الباوان كزاي جامع جيلاني cikin gidan annabta dan Fatima da Sidi Al-Hassani da baya saban Allah baya saga'ira ba sabani haihuwarsa bai taba karya balle ka ji shi a saunar rudani dausi yana hawa kan iska ya tafiya da izinin rabbani salamu alaika ya maulaya na zo da bai cikin ka دار الجنباز العشاء بسير رباني سيكين أولياء قبات الباوان دزاي جامع جيلاني صلى الله عليه وسلم
الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وفعلوا الخير لعلكم تفلحون وجاهدوا في الله حق جهاده واجتبيكم وما جعل عليكم في الدين حرجا ملة أبيكم إبراهيم وسميكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم ونعم المولى ونعم النصير. وسلم تسليما. يرحبكم لفضيلة الشيخ الدكتور محمد قريب الله ناصر الدين الكبري السنهاجي. بسم الله الرحمن الرحيم. لب التصوف والعقيقتهم. الحمد لله والسلام على رسول الله. من خلال تأمل لآيات ثانية من سورة الجمعة هو الذي بعث في أميين رسولا منهم يتلى عليه آية ويزكيه ويعلم الكتاب والحكمة وإن كان من قبل لفي ضلال مبين. ومن خلال تدبره حق التدبر يمكن قول بأن التصوف الإسلامية هو ثالثة بأصحاب العقيدة والشرعية وكلية إن شرع في اتباعه ما يسمى بالإسلام. فالتصوف عبارة عن شرعية عامة من شرعية التي تكون منها دين الله الحق المبين ألا وهي الإنسان. فقول الحق تبارك وتعالى في آية الكريم ويعلمه الكتاب والحكمة يصدق على مجموع عقيدة صحية وشيئية وشرعية محكمة. أما قوله تعالى في آياته ويزكيه فينطبق على الإنسان الذي كان هو الشغل شاغلا ليرد الجانب العاطفي الروحي من الإسلام وهو تصوف العقل والتنزيل. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina godiya ga Allah da ya zaɓe ni a wannan rana mai albarka duk da manyan shugabanni da manyan mutane waɗanda suke a wannan guri. Na yi matuƙar farin ciki da Allah ya zaɓe ni bana na kasance babban baƙo a wannan katafaren taro mai albarka. Ina godiya ga maulana halifa Sheikh Qaribullah Nasiru Kabara. Ina roƙon Allah Ubangiji da ya taimake shi, ya yi masa jagora, ya masa tsari, ya kare shi daga dukkan sharrin abinki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya mai da kowa gida lafiya. Jawabi na gaba shine uban taro, uban gayya. Maulana Halifa shine za mu saurari jawabinsa yanzu. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. mai girma shugaban ƙasar Najeriya
alhaji ahmad bola tinubu wanda ya samu wakilcin minista na ma'aikatar ayyuka alhaji tijjani gwarzo, mai girma gwamnan jihar kano alhaji abba kabiru yusuf wanda ya samu wakilcin mataimakinsa alhaji aminu abdulsalam, mai girma gwamnan jihar jigawa alhaji umar namadi wanda ya samu wakilcin wakilin ma'aikatar addini na jihar jigawa, mai girma mai martaba sarkin kano wanda ya samu wakilcin dan amar ɗin kano alhaji aliyu harazimi, mai martaba sarkin kiyawa alhaji muhammad ahmad asha wanda ya sharrafa wannan taro da kasance wasu a tare da mu a yanzu, wanda yake tuna mana cewa ɗariƙar ƙadiriya dama masaukinta na farko matsuguninta na farko a nahiyar afirka ta yamma shi ne garin ƙauren na moda, ya shi muna tare da shi yanzu. Mai girma babban bako da sani ya kasai, mai girma a sheikh ibrahim sheikh bahir usman bauchi wanda muke tare da shi a nan, masu girma halifofin ɗariƙar ƙadiriya da suka zo mana daga nesa irin su malam umar sanda daga nijar, irin su malam abdurrahim daga kotono, irin su halifa a sinhaji daga cote d'ivoire, da manyan mukaddamanmu da tsaro da kudancin nigeria, halifanmu na ogun alhaji muhammad sheikh abdulaziz olambo daga lagos, sheikh abdulyaqin mustafa da kuma muhammad mashhud halifanmu na jihar oyo halifa da muhiddin, manya-manyan mukaddamanmu da suka zo daga ko'ina daga jihohin najeriya, sokoto, fara da sauran dai duka jihohin namu da manyan mukaddamanmu na jihar kano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, tare da dukkanin mahalarta baki daya. Ina ce abu murna da ganin wannan lokaci mai albarka wanda muke ganin tabbacin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake gaya mana cewa ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahum al-bushra fil hayati ad-dunya wa fil akhirah la tabdila li kalimati Allah dhalika huwa al-fawz al-azim. Wannan rana ce ta waliyai, rana ce da Allah yake nuna irin soyayyar da yake waliyansa wanda suka so shi da gaskiya, kuma ake ganin soyayya tana yawo a tsakaninsu. A yau dukkanin ma'abuta ɗariƙu na bayan Allah ba wai ƙadiriya kaɗai ba, kun zama dukkanin ɗariƙu na ahadullahi babu wanda ba za ka samu a nan ba. Babu abin da ya haɗa mu sai zumuncin la ilaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan rana tana nuna mana gaskiyar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala inda yake faɗa mana haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khayrun mimma yajma'un. Ina cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana yi farin ciki da fadlillahi, yi farin ciki da rahmatullahi, wannan shi ya faɗa alkhairi daga dukkan abin da muke tarawa. Farin ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shine fadlullahi, shine rahmatullahi, farin ciki da shi zai jawo farin ciki da halifofinsa magadansa irin su Shehu Abdul Qadir Jilani. Yadda muke farin ciki da ranar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to su ma albarkacinsa, albarkacin haske da suka dosana nasa, albarkacin kasancewarsu
halifofinsa ya cancanta mai farin ciki da ranar haihuwarsu. don haka ko'ina a ƙasashen duniya, a ƙasashen musulmi, mabiya wannan ɗariƙa ta ƙadiriya za ka same su a lokaci irin wannan suna haɗuwa suna taro irin wannan don tunawa da shehu abdulkadir wanda ya asasa wannan ɗariƙa, a tana da shi, a karantawa al'umma irin tadolinsa da halayensa na ƙwarai da irin hikimomi da ya amfani da su wajen kiran mutane zuwa Allah, ta Allah ya tara masa abin da ya tara masa, wanda babu wata ƙasa wadda musulmi ke numfashi a cikin tafaɗin duniya ba ce akwai mabiyan wannan bawan Allah. To ya kamata musulmi akai-akai mu dinga ji tarihinsa, muna jin bayaninsa, muna jin irin matakan da ya bi wajen samun yadda Allah subhanahu wa ta'ala don ko a samu da su kwatanta samu gwargwadon ikonsu. Allah ya ba ni ikon kwatantawa. Ina so ne amfani da wannan dama na mana tambihi akan matsaloli wanda suka shafi al'ummar musulmi ba wai a nan kasar ba kawai. Misalin kasar Falasɗin. Ƙasar Falasɗinu ƙasa ce wadda Allah ya haɗa al'umma guda biyu, al'ummar Falasɗinawa, Larabawa, musulmi da ma Kiristoci, da kuma yankin Isra'ila, wanda waɗannan jama'a guda biyu, Isra'il su ne Yahudu da su da Falasɗinawa, wanda yawancinsu musulmi ne. Allah ya kaddara zamansu a guri ɗaya, a yanki ɗaya, amma kuma zaman ya ƙi daɗi. Yau shekara sama da 55 ana ta layya da jinin musulmi a wannan ƙasa, ana kashe musulmi, ana kashe har ma kiristoci. Yahudu sun hada musulmi da kiristocin ƙasar su zauna lafiya sai ƙasarsu ta haihuwa ta iyayensu. Wannan lamari ne wanda yana damun dukkanin musulmi a duniya, inda duk musulmi yake, idan wulakanci ya tadda musulmi dan uwansa zai dinga ji cewa shi ake yi wa, saboda faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, al-mu'minu lil-mu'mini kal-bunyani yashuddu ba'dahu ba'dan idza ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasadi bis-sahari wal humma. Mu'mini ga mu'mini kamar jiki ne guda ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan wani bangare na jikin musulmi, jikin mutum ya samu rauni, ɗan yatsa ne ko kafa ce ko kai ne, ko duk jiki ma zai samu raɗaɗi, zai samu tsanani a cikin jikinsa. Saboda haka abin nan da ake wa Falasɗinawa, kisan kuma, kisan rashin imani, kisan rashin tausayi, wanda ake musu ba dare ba rana, a kashe yara, a kashe manya, a kashe tsofaffi, a kashe mata, a ruso da gidaje su faɗo akan waɗanda suke kansu a cikin lokaci idan su mutu. Wannan yana damun dukkanin musulman duniya, wanda ya jawo a yau ana jin abin da yake faruwa cewa a yau Yahudawa an kashe alal aƙalli a wani hari da Falasɗinawa suka kai, an kashe alal aƙalli da Yahude sama da 150, wanda kashe mutum biyu a cikinsu ba ƙaramin tashi hankali ba ne, amma yau an kashe musu sama da mutum 150, an jikkata sama da mutum 5,000, an ribace sama da mutum 300 daga mutanen Isra'ila. Musulmi kuma suna nan ana kashe dubbai a kowace awa, gomomin musulmi suna faduwa, ana zubar da jininsu. Wannan yana tuna mu abin da ya faru a shekara ta 2008, shekarar 2008, inda na samu gayyata daga birnin London, wanda wannan gayyata ta haɗa zamanmu da shugaban majalisar wakilai da dattijai, parliament nasu na Ingila, wanda ya mun tambaye cewa yana so in faɗi shawarata me nake gani za a yi a samu zaman lafiya a Falasɗin. Na sai da shi shawarata shine Allah ya yi musulmi Larabawa a Falasɗin, Allah ya kaddara cewa ita ce kasarsu. Allah ya yi Yahudawa na Isra'ila a wannan yanki, Allah ya kaddara cewa nan ne mazaunarsu. To abin da ya cancanta ku yi ƙoƙari ku bar
isra'ila su zauna a yankin su lafiya kalau, ku tabbatar da falasɗinawa gurin zaman su lafiya kalau, su zauna lafiya. Dauloli guda biyu, daular falasɗin da daular isra'il, su zauna lafiya cikin mutunta juna, cikin karrama juna da ganin girman juna. Wannan shi ne tabbatar da zaman lafiya. Idan ba ku yi wannan ba, ku turawa, babu ran da za a zauna lafiya a wannan yanki. Abinda na ba su shawara a kai kenan. Gashi zuwa yanzu, tun daga shekarar 2008 zuwa yau, ba zauna lafiyar ba. Allah ubangiji ba da ikon gyarawa. A ƙarshe, ina maraba, ina fatan alkhairi ga gwamnatin tarayya da Allah ya kawo mana sabuwa a wannan ƙasa tamu. Kamar da nake fatan alkhairi ga gwamnatocin jihohi, musamman jihar mu ta Kano da sauran jihohin Najeriya. Ina taya su muna da wannan dama da Allah ya ba su. Ina kuma tuna musu cewa ku sani babban haƙƙin da yake akan jagororin al'umma wanda Allah ya ɗora musu, haƙƙi ne wanda mafi muhimmancinsa su ne guda uku. Na farko, kiyaye jinin musulmi, kiyaye jinin ɗan ƙasarsu, ko musulmi ko ba musulmi ba. Wajibi ne akan shugaban ƙasa da gwamnoni su tabbatar da cewa jinin al'ummar Najeriya ya kubuta daga zuba, a tsare mana jinin al'ummarmu. Na biyu, kiyaye dukiyoyin al'umma. Na uku, kiyaye mutuncin al'umma. Kiyaye jinin al'umma, da yawa muna jin abin da ke faruwa a wasu sassa na ƙasar nan. A jihar Zamfara muna tare da sarkin Kiyawa yanzu, tun ana abin cikin ƙauyuka, ta kai ga cewa a cikin ƙauren na moda ana zuwa ana zara mutane har cikin gidajensu, ana neman fansa da su, a kashe na kashewa, a neman fansa akan na neman fansa. Jinin musulmi bai kubuta a wannan jiha ba, da sauran gurare da ake waɗannan abubuwa. Sannan wato abin da yake na gaba, kiyaye mutuncin al'umma. Wajibin kowane shugaba ne da kiyaye alfarmin mutuncin jama'arsa, sannan kuma a kiyaye wato dukiyoyinsu. Wayannan haƙoƙi guda uku nan su ne haƙoƙin da Allah zai fara tambayar kowane shugaba dan da ya tsaya a gabansa. Kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa da mu, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ina tunatar da shugaban ƙasar Najeriya tare da dukkanin gwamnonin ƙasar nan su sani cewa dukkanin jinin da ya zuba a ƙasar nan, ko kuma wato jikkata da aka yi a ƙasar nan, akwai ran da Allah zai tambaye su da su da shi, kuma sai su tanaji amsan da za su ba shi. Ina tunatar da magabata cewa a sakamakon janye tallafin fetur, jama'ar ƙasar mu sun shiga cikin wato halin takura da gaske. Abinci ya yi wahala, rayuwa ta yi tsada. Muna roƙon mai alfarma mai girma shugaban ƙasa tare da majalisarsa mai ba shi shawara ta wakilai da ta dattijai, a zauna a wani tunani wanda za a duba wannan damuwa da mutane suke ciki, a yi ƙoƙarin abin da yake cikin wannan tallafi da aka janye, abin da ya sa aka janye shi nan, a yi ƙoƙarin a magance wancan abin, amma kuma a tabbatar da tallafin. Ya kamata, bai kamata illa da ke faruwa ta sa a kawar da alkhairi ba, illar za a kautar kuma a tabbatar da alkhairi. Ina godiya mara iyaka ga mai girma shugaban ƙasa bisa ga wannan kyakkyawan wakilci wanda ya bamu, kuma ya bamu ɗan gida ya zama wakilinsa a wannan taro. Ina godiya gare shi ga wannan girmamawa. Ina godiya ga gwamnatin jihar Kano wanda ta girmama wannan taro da turo mataimakin gwamnatin jihar Kano wanda muke tare da shi a yanzu. Ina godewa mai martaba sarkin Kano bisa kulawarsa da kuma haɗin kansa a tare da mu a kowane lokaci, a kowane hali. Ina godewa babban majalisa wadda ke tsaye da shirya wannan taro, wato majalisar fikiri a markazin fikirin islami, tare da ƙananan kwamitoci na matasa waɗanda ba dare ba rana suke kai kawo wajen tabbatar da nasarar wannan taro. Ina godewa jami'an tsaro wanda ba sa ƙasa a gwiwa wajen tabbatar da nasarar wannan taro. Ina ƙara godiya ga dukkanin waɗanda suka taimaka mana a cikin nasarar wannan taro, waɗanda a irin wannan taro da sun saba da shigowa tallafa
wajen ganin nasararsa, irin su Alhaji Kabiru Askiwayi Kadimun Nabi, tsohon gwamnan jihar Zamfara ko minista na yanzu, da sauran irin su waɗanda a kowane lokaci suna tare da mu a cikin samun nasarar wannan taro. Alhaji Babba Muƙaddam da sauran irin su duk wanda ya ba mu gudunmawa a cikin nasarar wannan taro, da wanda na ambata yanzu da wanda ba ambata ba, Allah ya saka kowa da alkhairi. Wanda suke tarayya da mu hatta da farin ciki da wannan taro, Allah ya tara mu a cikin ladan baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. a madadin mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda ya so kwarai ya zama yana tare da mu a wannan guri, amma saboda waɗansu uzure-uzure na hidimomi irin waɗannan da suka shafi harkar addini da zaman lafiya na tafiyar da al'umma, ya zama ya sa baya tare da mu a yau, inda ya turo ni domin in wakilce shi cikin wannan tafiya tawa. Akwai mai girma wazirin Kano Alhaji Sa'ad, wanda wani uzuri ya sa bai samu zuwa ba, amma alhamdulillahi dan uwa mai girma walin Kano muna tare da shi duka matsayin wakilai na mai martaba sarkin Kano. Madadinsu gaba daya ina gaida jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai martaba sarkin Kano ya yi murna da zagayowar wannan rana wadda ake bikin wannan maulidi na Qutbul Aqdab Sheikh Abdulkadir Jilani na karo 73. Wannan maukibi ba babban abu bane mu a wajenmu. Masarautar Kano tana cikin saddindin wanda aka fara, wanda mafi yawanmu tun muna yan ƙananan yara duka da mu ake halarta. Mai martaba sarki yana taya halifa murnar wannan biki na zagayowar wannan maulidi mai albarka, kuma yana cike da fatan alhairi tare da addu'a na ƙoƙarin da ake yi wajen yada addinin musulunci da taimakawa addinin musulunci da da'awa, wato da yada ilimi na sufanci musamman na ɗariƙar ƙadiriya. Mai martaba sarki yana godewa shugaban ɗariƙar ƙadiriya na Afirka gaba ɗaya, ko kuma zan ce na duniyarmu gaba ɗaya, Sheikh Ariballah Abdulkadir Nasir Kabara. Mai martaba sarki ya nemi maka fatan alhairi, ya nemi maka fatan jagorancin Allah, da Allah ya riko da hannunka. Bismillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na zo an wakilci mai alfarma sarkin musulmi a bisa wannan taro, saboda haka duk maganin da na yi ba magana ta bace, magana mai alfarma sarkin musulmi ce. Mai alfarma sarkin musulmi ya ce da isar da gaisuwarsa da jinjina ga maulana Sheikh Karibullah Sheikh Nasiru Kabara bisa kokari da yake na hada jama'a da wayar da jama'a akan abin da shafi addini, musamman a wannan yanki da wannan wuri na Darul Qadiriyya. Ya ce in isar da sakonsa, ya so a ce yana nan amma Allah bai kaddara ba, amma yana taya kowa da kowa murna na zagayowar wannan shekara daidai wannan lokaci wanda muka ciki.
ba abinda muke nema illa addu'a bisa irin yanayin da muka samu kanmu a wannan ƙasa. Saboda haka yana kira ga a ci gaba da haɗa kan al'umma, mu so junanmu kuma mu ci gaba da yada addini. Ina so in shaida muku da cewa dukkan irin aƙida da bambanci na addini da ƙabilanci da siyasa ko kasuwanci, to al'ada da kuma addini sun yi tasiri a gare mu, wanda shine yake kawo mana zama lafiya. Saboda haka yana kira ga dukkan musulmi da mu ci gaba da biyayya ga shugabanninmu na kowane fanni, saboda mu samu abin da muke bukata. Addu'a zuwa ga shugabanni shine mafita a gare mu, saboda samun nasarar abin da muke bukata. Kuma ya ce in ƙara jinjina ma gwamnatin jihar Kano bisa goyon baya da take bayarwa, musamman a wannan gidan Darul Qadiriyya wurin yada addinin Islama. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Assalamu alaikum. Muna fatan Allah ya saka da alheri. Taron da aka yi ana Allah ya sa albarka. Allah ya ƙara wa ƙasar zaman lafiya. Irin wannan abu ake so musulmai su taru. In aka taru haka akwai manyan bayan Allah a ciki, wayanda albarkacinsu Allah zai sa kuma da alheri, zai yaye mana dukkan bala'i, musamman tuna waliyai bayan Allah. Wannan taro da aka yi don a tuna da maulanmu Sheikh Abdul Qadir Zailani, Allah ya saukar mana da albarkan shi, Allah ya kawo mana alheri a cikin ƙasarmu. Wannan fitoyin da suke da faruwa a cikin ƙasa, Allah ya yi mana su. Kamar da Halima kullum suke magana, wannan masifu daga Allah ne. Saboda haka komawa kofar Allah za a yi, a bi malamai su yi bayani, su san menene muka yi wa Allah, Allah ya jarabe mu da wannan fitina. Su shugabanni a zamani na wannan da muke ciki, da mu da su duka mu bayin Allah ne. Amma su sun zo zamanin da ake wahala a matsayin shugabanni, mu kuma mun zo zamanin da ake wahala a matsayin talakawa. Saboda haka ba mu da kofa, ba mu da komai illa duka mu koma kofar Allah, mu koma kofar Allah, mu roki Allah. Allah shi ke mana komai, Allah shi ya yi mana dukkan bala'i. Ubangiji daman ya faɗa, in muka jarrabe su da wahaloli, sai su zo su yi ta roƙonmu, su yi ta roƙonmu, su yi ta roƙonmu. Ran da muka yaye mutu sai su mance mu. To ashe daman Allah ya san in bala'i ya zo duk za a koma gaban shi. To duka mu taru mu koma kofar Allah, da Allah ya yi mana wannan bala'i. Masifu da ake da shi a cikin ƙasa, Allah ya yi. Wahala da ake cewa na talauci da sauransu, duka Allah ya yi. Albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muna godiya. Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara haɗa kan musulmi, Allah ya ƙara haɗa kan musulmi, Allah ya ƙara haɗa kan musulmi. Kamar yadda Halifa ya yi jawabi, ya kuma Falastinawa bala'in da suke ciki, Allah ya yi musu, Allah ya yi dukkan masifu, ya taimaki musulunci duk inda yake. Muna godiya, Allah maimaita mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai girma sanata Barau Jibrin Maliya, mataimakin shugaban majalisar dattawa na ƙasa, ya so ya zo wannan taro sosai, amma waɗansu matsaloli suka hana shi. Har jiya yana cewa zai zo, kuma har yanzu muna wajen wannan taron tambaya yake wani hali ake ciki a wannan taro da ake yi. Alamar cewa yana tare da waɗannan al'amura da ake gudanarwa. Kuma mai girma sanata Barau Jibrin Maliya ya halarci tarurruka irin waɗannan a baya, kuma ya yi alƙawura, ya cika alƙawuran da ya yi alƙawarin zai gina wa jami'a, wato da wannan gida ake ginawa ko ake kafawa, wacce wannan jami'a ce ta musulunci, jami'a ce ta ƙur'ani, jami'a ce ta yaya ta manufofi na addinin Islama,
ya gina masu administrative block, ya gina ofisoshi a karo na farko. A karo na biyu ya gina ɗakunan karatu, sannan abinda ya alƙawari yanzu zai cika kuma zai yi insha Allah shi ne a yi manyan ɗakunan taro na jami'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da farko muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ba mu ikon halartar wannan taro mai albarka. Mai girma gwamnan jihar Jigawa ya so ya zo da kansa, amma saboda wani aiki wanda ya sha gabansa ya turo ni domin na wakilce shi. Na farko yana yin fatan alkhairi ga wannan taro da ake yi, kuma mai girma Sheikh Karibullah masoyi ne na jihar mu ta Jigawa. Mutum ne wanda kullum duk abin da ya shafi jihar Jigawa yana shiga ciki, don haka mai girma gwamna ya so a ce da kansa ya zo wannan taro, saboda yadda shi kansa halifa yake girmama wannan jiha tamu. Ya ce na sanar da ku farko yana fatan alkhairi, kuma yana fatan dukkan abin da aka tattauna a nan Allah ya sa ya zama alkhairi ga addinin musulunci, ga musulmi da kuma ƙasarmu da jihohinmu na musulmi da Najeriya gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A madadin mai girma gwamnan jihar Kano, injiniya Abba Kabir Yusuf, nake gabatar da saƙo na fatan alkhairi da godiya ga daukacin muhammadawa na wannan jiha tamu da tarayyar Najeriya, musamman shugabanci karkashin Khalifa Dr. Karibullahi Sheikh Nasiru Kabara. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan lokaci ya nuna mana wannan rana. Muna gode masa da ya ba mu lafiya. Muna jaddada godiya ga Allah da ya ba mu damar halartar wannan taro mai albarka. Kamar yadda aka gani, kamar yadda da yawa wasu daga nan sun sani, wannan taro na maukibi yau shekara 72 kenan, karo na 73 ake yinsa, amma shekara 72 kenan daga ɗabbaka shi. Wannan aiki na alkhairi da maulana amirul jaishi Sheikh Dr. Nasiru Kabara rahimahullah ya ɗabbaka a wannan jiha, a wannan ƙasa yau shekara 72 ko da uku ana yi, kuma ko shakka babu bahaushe ma ya ce a daɗe ana yi sai gaskiya. Maulana Amirul Jaishi ya rayu, Allah ya ba shi damar kaddamar ko ɗabbaka wannan aiki na alkhairi na tara al'ummar musulmi muhammadawa daga kowace nahiya su zo a yi karatun alkur'ani, a yi zikirai, a yi wa Allah godiya da ni'ima ta imani ma da Allah ya mana ya ba mu. A roƙi Allah akan zarfukan da suka shafi al'ummar musulmi da wannan ƙasa ta mu mai albarka.
wannan sunna da ya ɗabbaka shi ma ya rayu ya kai shekara 45 yana halartar wannan guri da muke tsaye a cikinsa. Maulana Sheikh Karibullah shi ma shekararsa ta kusan 27 kenan akan halifarci, yana jagorancin ci gaba da ɗabbaka wannan aiki na alkhairi. Ya ce mu gaya wa al'umma wannan yanayi da ake ciki na matsi da tsadar rayuwa, mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da addu'a, mu lizumce ta a dukkan bigiran da ya kamata mu tsaya mu yi addu'a, mu yi addu'a. Allah ya yaye mana wannan musiba, Allah ya kawo ƙarshen wannan matsi da tsada ta rayuwa, Allah ya ji kanmu ya sassauta mana. Kamar yadda Maulana Aminu Jaishi yakan faɗa, ilahi laisa li haulu fa innal haula lillah. Yake cewa la haula wala quwwata illa billah. Allah ya kawo mana ɗauki. Wata siyasa ta shigo tsakanin al'ummar musulmi. In ka buɗe shafuka na yanar gizo, shafukan da aka buɗe don sada zumunci, in kana ganin abubuwa daga ɓangarori daban-daban na al'ummar musulmi, musamman a nan arewacin Najeriya, abin yana da tada hankali matuƙa. Kaga yaro ya ɗauki wayarsa ya yi rubutu akan mutumin da shi bai ma kai matsayin almajirinsa ba, yana maganganu, yana kuntuma ashar kai tsaye. Kuma a wannan ba wani malami da ya tsira, ba wani shekaru da suka tsira, ba a kallon komai. Wannan yana nuna irin tantirancin da ya shigo cikin zarafi. Kuma wajibinmu ne, kadiriya muke, tijaniya muke, 'yan izala ne mu, ahlus sunna, kowanne abu kake yi dukkaninmu mun san baya daga tarbiyya islamiyya irin abin da muke gani a shafukan nan na yanar gizo. innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa wa man kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi wa man kanat hijratuhu lid-dunya aw imratuhu tuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Assalamu alaikum maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So na tsaya nan a wakilin shugaban ƙasar Najeriya, sanata Dr. Asuwaji Bola Ahmed Tinubu, jagaba na Najeriya kuma shugaban Najeriya GCFR, ni kuma a madadina na Minister of State na gidaje da raya birane, ina yi wa kowa barka da zuwa da fatan alheri. To ni a matsayin wakili, jawabinsa a turanci ya bayar, kuma zan karanta a guje a turance, amma kafin bai wannan bayani akwai wani abu da na yi tunani ban sani ba, ashe wato alheri ne, kuma ina so faɗa musamman ga matasa wanda suke tasowa, duk abin da za su yi to su sa niyya a zuciyarsu cewa za mu iya, kuma Allah zai taimake su. A 1974 yau shekara 40 da wajen tara da ni aka zo wannan maukibi
kuma shine shigowa ta farko jihar birnin Kano, kuma kamar yadda suka faɗa wanda suka faɗa ba bole kaja ba ce mota ce gwangware, kuma da muka shigo a tashar Jakara muka sauka, daga Jakara har zuwa gidan Maulana da kafa muka tafi, daga nan kuma washe gari muka taho nan waliyai domin jaddada wannan taro da ake yi wajen shekara 40 da wani abu kenan. Saboda haka idan aka cire 40 da wajen 8 daga cikin 73 saura nawa? Saboda haka ragowar ita ce da ni aka asasa wannan lokaci, kuma har yanzu ana ci gaba da wannan. A naira 6 na tara asusu na yi, naira 6 na biya kudin mota naira 2, naira 4 na shigo da ita birni. Da aka gama hidima a nan bakin Mandawari akwai shaguna da ake sai da kayan tufafi, to aka sa irin kendir din nan bulu, saboda haka duk wanda ya shiga sai wannan kendir ya dauke shi, farin kaya sai ya gansu bulu. To ni ma wannan kendir ya dauke ni, saboda haka wannan kudi na sai wani yadi da ake cewa taitirin mai farce, ashe fari ne, ni kuma na dauka bulu ne. Sai da na tafi gida ban buɗa ko ina ba sai a gida, ba mun koma Gwarzo sai na buɗa na ga abu fari kar, na ce ya aka yi haka, aka ce ai dama wannan loga ce ta ciniki. Saboda haka ni ban manta da wannan abu da ya same ni ba, kuma ina daɗa jaddada godiya ta ga Allah subhanahu wata'ala da na samu wannan dama na tara kuɗi na, ban jira wani ya bani ba. Na yi ciyawa, na yi kara, na yi duk abin da zan yi, sai da ruwa, duk abin da zan yi don tara wa'annan kuɗi na yi, don nima ya zamanto abokaina da suke iya samun zuwa nima na zo ba a yi mun gori ba. Saboda haka ina kira ga matasa don Allah a daina dogaro da wani wanda ake tunanin yau ya zama wani abu tarihi a gaya aka yi zama wannan abu. Kuma ku tashi tsaye, a tashi taimakekeniya tana da muhimmanci, mutum ya taimaki kansa yana da muhimmanci. Asusu, adashi, duk abin da za ka yi don ka ajiye don gobe yana da muhimmanci. Allah taimake mu. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. برأس محمد وبعينه وبطرفه وبصدره وببصره علي بقوله يا خالقي بلسانه وبصدره وبقلبه وبوجدتيه وشعره مثل في خيراته إني سألت بنوره وبروحه وبذكره وبراحتيه وراحه سيرا لقوة قلبه وأنا رجوت بذكره وروحه وسجوده في نفله وفروضه مسرا على أعدائه يا ربنا بكماله وجلاله وجماله وبعدله وبأسره أوصي بال سبيله رب باسم محمد وبوجهه وبجوده وبراهه وبروحه اغفر ذنوب محبه ربي برأس محمد وبعينه وبطرفه وبصدره وببصره قل علي بقربه حبلي بمحجة أحمد وبأذنه وبأنفه وبنفله وفروضه وسلم بحضرة قدسه ورب
ربه واحشرنا مع أصحابه يا سامي بقيامه وجهوده وجهاده وجهوده وجهاده أكرم بكامل حبه ربي بجند محمد وسيوفه ورماحه وبقوسه وبدرعه أوصل حبال وصاله بصلاته وصلته وبسعيه وطوافه اجعل شفاعة أحمد في الحشر راحة روحه بصلاته وصلته بصلاته وصلته بصلاته وصلته بصلاته وصلته بصلاته وصلته وبسعيه وطوافه ربي براعص محمد وبعينه وبطرفه وبصدره وببصره أمن علي بقربه ربي براعص محمد وبعينه وبطرفه وبصدره وببصره أمن علي بقربه. سلام عليك يا مولاي نازو بيتك كدودي يا عبد القادر جيلاني mutum a ƙara aljambazul asha da sirri rabbani sarki na auliya gaba ɗai ba wanda za ya jama jilani ya Abdul Qadir Jilani kan cikin gidan annabta ɗan Fadima da Sidi Alhassani shehin da baya saban Allah baya saga'ira ba sabani ya Abdul Qadir Jilani haihuwarsa bai taba karya balle ka ji shi a sahun rudani gausi yana hawa kan iska ya yi tafiya da izinin rabbani ya Abdul Qadir Jilani ya daga idansa sai ya ga nauhu duk kaddarar buwayi rahmani salamu alaika ya maulaya na zo da baitukan ka dube ni ya Abdul Qadir Jilani mutum a ƙara aljambazul asha da sirri rabbani sarki na auliya gaba ɗai ba wanda za ya jama jilani ya Abdul Qadir Jilani kan cikin gidan annabta ɗan Fadima da Sidi Alhassani shehin da baya saban Allah baya saga'ira ba sabani ya Abdul Qadir Jilani haihuwarsa bai taba karya balle ka ji shi a sahun rudani